a Sheikh Harun, wanda shi ma a kowace shekara yakan halarto domin shaidar wannan. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai Alhaji Zubairu mai provision, wanda shi ma kusan duk abubuwan da ake gudanarwa a wannan makaranta mai albarka tare da shi ake yi. Wa'yansu lokuta ma duk abubuwan da ake nema na taimako akan haɗa gwiwa da shi domin nemo wa'yannan abubuwa. Allah ya saka da alkhairi. Yake rike da wannan ɓangare, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ko yaushe, ko mi sanyi, ko mi zafi, ko mi rana, ko mi wahala. Ɓangaren nan Daru Arkam da Samaru da kuma Mareri, Malam Kabir Abdurrazak, Abu Khadija, shi ma muna tare da shi, wanda bayan gudunmawar da yake bayarwa a makaranta kuma a wurin wa'annan tsare-tsare, shi ne yake gudanar da shi kai tsaye ta hanyar kallo ga duk wa'anda ma ke wasu jihohi ba nan jihar Zamfara ba. Shi ma muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sanya ma wannan kasuwanci nashi albarka. Haka akwai shugaban malamai ɓangaren hadda alƙur'ani mai girma, Malam Abdulkarim Muhammad Ismail, shi ma na ga shigowar shi yanzu, wanda yake kula da ɓangaren da ya shahi hadda alƙur'ani mai girma na makarantunmu guda uku baki ɗaya, daga nan Daru Arkam har Samaru, Aisha har Mareri. Shi ma muna yi masa barka da zuwa a wannan farfajiya domin gudanar da wannan tallafi. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu rayuwarmu albarka, ya kuma sa mu yi wannan taro mu kammala lafiya. Abu na farko ba tare da ɓata lokaci ba shine buɗe taro da addu'a, wanda zan yi amfani da wannan dama in gayyato Dr. Muhammad Harun domin ya buɗe mana wannan taro da addu'a. Akramakallahu, assalamu alaikum. Sallu ala nabil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah, wannan taro yanda aka fara shi lafiya, Allah ka sa kare shi lafiya. Ko yanda duk suka bada gudunmuwa, ubangiji Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka mai da kowa gida lafiya ya rabbal alamin. Allah ka mana afwa ka yi mana kurakuran mu. Ladaddu da ke ciki ubangiji Allah ka ba mu ita. Allah ka hada mu da yarda ka ya rabbal alamin. Albarkacin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah, addu'a kenan daga bakin Dr. Muhammad Harun. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Ina ba da haƙuri akan ga Malam Abdullahi can zaune, wanda duk gwagwarmayar da an ka san ana yi ta isar da addinin Allah zuwa ga al'umma cikin gida da waje, wanda shine yake jan motan malam duk inda za a je, komi sanyi komi zafi, cikin gari ko ƙauye ko ma wajen jiha, shine yake ɗawainiya da malam tun tashin farko. Muna roƙo gare shi Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma rayuwar shi albarka. Haka zuri'a shi wannan hidima da yake yi, su ma Allah ya sanya musu albarka, Allah ya sa a samu magaja na ƙwarai. Ga malam nan shi ma za a lura duk inda malam yake wurin taro ko wa'azi ko walima ko tafsiri, shine yake mara ma malam baya. Shi ma muna yi masa addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, kuma Allah ya sa a samu baya mai albarka. Abu na gaba shine buɗe wannan taro da karatun alƙur'ani mai girma, wanda zan gayyato Yusuf Mas'ud domin ya haskaka wannan wuri da karatun alƙur'ani mai girma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم
ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين. ما شاء الله karatun alkur'ani mai girma kenan aka ji daga ɗalibi Yusuf Mas'ud, Allah ya saka da alkhairi. Ai min gyara wannan kwamiti ne na marayu da mabukata, ɗazuna ce gajiyayi, kwamiti ne na marayu da mabukata. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine bayan karatun alkur'ani mai girma sai maraba da baƙi, wanda zan gayyato shugaban ɓangaren matan aure Malam Suleiman Shehu domin ya yi mana maraba da baƙi a wurin wannan taro. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Duk da yake Malam Nasiru ai ka riga ka gabatar da maraba ga baki ba wanda yake kammalalle insha Allah. Duk da haka ƴan uwa ina maraba da baki, ina amfani da wannan dama ina maraba da baki mayan bakin mu kamar babanmu shugabanmu a Sheikh Malam Ahmad Ibn Umar Kanoma, wanda yake yana da muhimman abubuwa sosai. Amma duk da haka kamar yadda malam ya ce dukkan shekara aka gaice shi wannan wuri muna nan tare da shi, bil hasali ma wasu shekarun za a ga ya riga mu isuwa. Akwai Dr. Muhammad Harun, Allah ubangiji ya saka alkhairi, muna ma maraba da zuwa. Akwai Dr. Muhammad Dr. Rabi'u Shehu da Alhaji Zubair Prohibition da sauran dai yan uwa ga sunan iyaye mata da ɗalibai yan uwanmu, muna maraba da ku a cikin wannan ma'ana shiri, wannan tallafi wanda yake mai albarka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yabo ga masu yi ne a cikin hadisin Sa'ad bin Sa'ad, yake cewa mai kura da maraya, imma marayan nan nashi ne ko na waninsa ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina tare da shi a cikin aljanna kamar haka.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa yana mai nuni da hannunsa na yatsansa na tsakiya da na gefe. Allah ubangiji ya karbe wa'annan ayyuka, wannan yan kwamiti masu shirya wannan kokari Allah ya saka musu alkhairi, ya sanya wannan lada a cikin kyawawan ayyukan su a gobe kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Allah ya saka da alkhairi. Ina kuma lokacin da Malam Suleiman yake cikin bayanin sana jawabin godiya, na ga isowar Alhaji Hamisu Abubakar, wanda shi ma kowace shekara da shi muke wannan taro har mu kammala. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya ma rayuwa albarka. Abu na gaba shine takaitaccen bayanin wannan kungiya, wanda zan gayyato sakatariyar wannan kungiya Malama Sa'diya Abdulhamid domin ta yi ma 'yan uwa jawabin tarihin wannan kungiya. Malaman Sa'diya, bismillah. Na'am, kamin nan akwai sako da za a ji daga dokta. Assalamu alaikum warahmatullah. Bayan dai halarto malam mun ga kuma ya ba da gudunmuwar kuɗi, abin da ya samu Allah ya saka da alkhairi. Ya ce akwai wani wanda ya bashi sako, turmi ne 3 na uwan marayu wadda ba ta yi aure ba. Kenan uwan marayu da ta yi aure alhamdulillah tana da mai kula da ita, mai kayan ya ce ba ita ba, wadda tana da marayu amma tana nan tana kulawa da 'ya'yanta. Don haka 'yan kwamiti sai ku tace ku samu mana ita nan kafin malam ya bar wurin nan, wayannan uwan marayu za a ba su gudunmuwarsu. Allah ya saka da alkhairi. An ji bayanin da malam yake yi, wadda take da marayu amma ba ta yi aure ba tana nan tana kula da marayunta, ita za a samu. Allah ya saka da alkhairi. Sai maganar tarihin kungiya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kamar yadda zan yi bayanin takaitaccen wannan kwamiti mai albarka. Wannan kwamiti mai albarka an kafa shi ne, ya fara ranar Juma'a 27 ga watan 2 shekara ta 2019. An fara wannan kwamiti mai albarka bisa ga shawarar wata baiwa Allah wadda aka sani da Hauwa Garba Nas. Wannan kwamiti ya fara ne da mata 5 da maza guda 2. Manufofin wannan kwamiti mai albarka shine da'awa, taimaka ma marayu da mabukata, da kuma tallafa ma yara domin samun karatu bangaren Islamiyya da kuma boko. Hanyoyin samun kuɗin wannan kwamiti. Wannan kwamiti sun fara samun kuɗaɗen shiga ne ta hanyar membobinsu, yayin da duk wata suka alƙawanta ma kansu cewa za su ba da abin da Allah ya hore domin tallafa ma waɗannan marayu da mabukata. A shekara ta farko an tallafa ma marayun anguwa da wasu kuɗaɗe domin sayan suga ga marayunsu, yayin da shekara ta biyu aka tallafa wa maraya 12 da dattawa 5. Shekara ta uku aka tallafa ma maraya 24 da shinkafa, gero da taliya, lalle da gishirin lalle da salatif da 'yan kunne da kuma kuɗin ɗinki. Yayin da Allah ya albarkaci wannan ƙungiya mai albarka da samun ɓangaroren memboba ta ɓangarora daban-daban, tun daga malaman Islamiyya na wannan makaranta da ɓangaren boko da ɓangaren ɗalibanmu matan aure, har a FMC ma mun samu ƙarin membobi waɗanda duk wata a cikin albashinsu kowa yana bada abin da Allah ya hore domin taimaka ma wannan kwamiti mai albarka. Ta haka ne wannan kwamiti yake samun kuɗin shiga. A bana wannan kwamiti zai tallafa ma maraya 63 da dattawa 5 da kuma wasu gidaje guda 5 waɗanda ke da marayu. Da kuma gidan inna ya agaji wadda aka fi sani da inna Delu, za a tallafa ma iyalanta da 5,000 bisa ga jarabawoyin da Allah ya jarabce su na bana. Na ita an ɗauke ta kusan wata na 5 kenan. Da tana nan da yanzu ita ce ke kula mana a wannan wuri, da kuma ɗanta shi ma yana can hannun barayi, da kuma jikan yatta za a tallafa masa da 5,000 domin su ɗan samu abin da za su sai ma yaransu. Muna fatan Allah Ubangiji ya dawo da ita cikin iyalanta lafiya. Kowane maraya a bana zai amfana da shinkafa tiya 1, dawa tiya 1, gero tiya 1, da lalle da gishirin lalle da kuma yadi ga yaran maza.
akwai waɗanda suka saba ba da taimako duk shekara irin su babanmu malaminmu Sheikh Ahmad Umar Kano ma yakan zo a gudanar da shi kuma ya ba da tashi gudunmawa. Daga cikinsu akwai Alhaji Hamisu Garba, Alhaji Isa Tambuwal, Malam Naziru Ladan da kuma Hajiya Sa'adatu Isa Tambuwal da matar tsohon gwamnan jihar Zamfara da kuma Mejo Yakubu Jibu. Dukkansu suna taimaka mana kowace shekara. A bana bisa ga samun jarrabawar da aka yi ta tsadar rayuwa, wannan kwamiti har sai da ya kai ga mika kokon baransa ga wasu daga cikin manya-manyan 'yan kasuwar jihar Zamfara, a inda aka je wurin Mustapha Isa da su Ha'in Gusau, Alhaji Shehu Je, Barista Bello Kuceri da Hajara Muhammad Harun, Huzaifa Abubakar da kuma Binta Muhammad wadda duk shekara ta saba ba mu lalle da gishirin lalle da salatif domin a bada marayu. A bana ma a cikin bikin wani bawan Allah wanda ya ce baya bukata a faɗi sunan shi ya aiko da taimakon 8,500 sannan wata baiwa Allah ta aiko da 250. Wannan kwamiti yana tallafa ma yare biyu da biyan kuɗin makarantarsu a wannan makaranta mai albarka ta ɓangaren boko, kuma sannan a shirye take da ta tallafa ma wasu yaran domin su samu karatun islamiyya da na boko. Saboda haka wannan ƙungiya mai albarka tana mika kokon baranta ga duk wanda yake da sha'awa da tallafa ma marayu da mabukata. Kofa a buɗe take ya taimaka tun daga abin da ya shafi abinci, kuɗi, sutura da sauransu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya sa shi a cikin mizanin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. An ji tarihin kafuwar wannan kungiya daga bakin sakatariya Malama Sa'diya Abdulhamid. Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba a gurguje shine nasiha zuwa ga bakin da muka tara da kuma marayun da al'ummar da ke makautaka da wannan makaranta mai albarka, wanda zan gayyaci babban malaminmu a Sheikh Ahmad Ibn Umar Kano ma domin ya gabatar da wannan nasiha. Akarmakallahu tafaddal. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد dukkan shugabanni mahalarta, jagororin wannan kwamiti, mabukata, iyayen marayu da su marayu da jami'an sauti masu midiya waɗanda ka isar da saƙo, ina gabatar da sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna dai gode ma Allah da farko da baiwarsa da falalarsa ya gwada mana gashi mun shigo a cikin azumin Ramadana. Ga mu cikin azumin Ramadana. Allah kaɗai ya san waɗanda bara war haka muna tare da su maza da mata ba su kawo azumin ba ko sun shiga azumin ba su kawo yau ba. To sannan Allah ya gwada mana yau ga mu cikin kwanukan 10 na ƙarshe na Ramadana, kwanukan neman daren Lailatul Qadari, kwanukan itikafi, kwanukan sallolin tahajjud. Sannan kuma sai gashi Allah ya koma haɗa mu domin gabatar da wannan aiki muhimmi a wurin Allah, abin da ya shahi sha'anin taimaka ma marayu da mabukata. Ba ƙaramin aiki ba ne wannan, ba ƙaramin abin bukata ba ne wannan, kulawa da marayu da mabukata a irin wannan lokaci da muke ciki. A irin yanzu da marayun ma to ba biɗarsu aka yi ba, ga sunan ko'ina an shiga cikin jarabawa ta abin da ya shahi sha'anin marayu. Sannan falillahi alhamdu wal minna, ita wannan makaranta mai albarka ta bi jerin sauran ire-iren makarantu
waɗanda suka gudanar da irin wannan aiki. Kuma abin yabawa wanda ko jiya na faɗi haka wurin tafsiri, shi wannan kwamiti na Darul Arqam yadda suka ƙoƙari da kansu da aljihunsu, kamar yadda shi ma kwamitin da'awa na matan kulliyatu Zahara su ma suna iya ƙoƙarinsu, wanda yanzu haka a daidai wannan lokaci za su yi nasu rabo. To amma abin da yasa an riga sanar da ni shi wannan rabo, an riga gaya man shi, muka ba su hankuri. Sannan kuma bayan wannan ga na watan hurhuri yanzu haka, wanda za a gabata hurhuri, wanda duk su sun riga sun nisa masu rana. To sai da baya ma hannu karɓa wannan gayyata, sannan na ce ma dokta to gashi kuma an samu matsala, to sai ƙoƙari ya tsara abin cewa bari a yi ƙasa da wannan don in samu dama halartar wancan. To Allah saka mu wannan kwamiti da alkhairi. Yan uwa, taimaka ma marayu abu ne wanda Allah ke so, kuma abu ne wanda ka jawo zuwa ga rahama Allah da sauƙaƙawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kulawa da marayu, shi kulawa da marayu matakai ne. Akwai kafalatul aitam, kafala a ɗauko marayan gaba ɗai, a zaunar da shi, a kula da abincin shi da ilimin shi da rayuwar shi, shi aka ce ba kafala ta gaba ɗai. Ko dai da sunan kwamiti, ko kuma ke ki ɗauko maraya ki sa shi cikin gidanki, ko magidanci ya ɗauko marayu 'yan uwa da sauransu. Irin abin da alhamdulillah Dr. Muhammad Harun gaga ya ɗauko marayu na 'yan uwa ya sa su cikin gida, kuma alhamdulillah rayuwa ta yi albarka. Alhaji Zubairu gashi nan ya yi wannan ɗimbin aiki da Allah ya kawo jarabawa na magana jawo marayu. To shi aka ce ma kafala, a ce ka ɗauko maraya ka riƙe shi, ka kula da shi, abincin shi da karatun shi. To akwai kuma taimaka ma maraya ta wani ɓangare na rayuwar shi, kama a ce ga wani kwamiti na dindindim wanda ka kula da wasu abubuwa na maraya. Kamar in ba da misali, kwamitin marayu da mabukata na mu'assasa Sheikh Abdullahi bin Fode, kaga ita tana da marayu sun kai kamar kusan 100, amma abinda take ɗauke da shi karatunsu na addini da na zamani gaba ɗai, kuɗin makaranta, suturarsu da tallafi da kulawa da lahiyarsu. Abinda ɗaya rage a kai kafala, wanda muna nan muna shirye-shirye da izinin Allah nan gaba za mu hito da wannan kafala, inda za a fara samun wasu marayun da ba su da mahita, ba mai riko. Wani abin da ya bani tsoro jiya, wata ƙungiya ta shigo cikin Zamfara, kuma ana ganin ƙungiyar nan ta Kirista ce. Sun fara biɗa irin waɗannan yara waɗanda ba uwa ba uba, ko kuma uban ya rasu, ita uwar ta gaji bata san inda za ta je wa kanta ba. To sun fara an sassu, sai su baki kuɗi, sannan sai su ce za mu je mu sa shi makaranta, mu yi mi, sannan mu ba shi abinci. Ita uwa tana ganin har lamba suka bata, za ki zo wata rana ki ga yaron ki. To amma kai ka sa akwai wata manufa, kai ka sa akwai manufa, tunda mun ga an yi haka na anan abin nan wajen dashi, kaga mun ga an yi haka na anan ma cikin gidan, tsakanin gidan Zalla da dashi. Wani bawan Allah ya rasu, da ya rasu yabba ƴaƴa mata, akwai ƴaƴa mata guda 3. Ita uwar ta yi bata samu mai rika mata ba ta da komai. Da za ta aure, mijinta ya ce a'a, ni ban yadda ke zo man da wani maraya ba.
in baki ke bari kuma tana da bukatar auren nan sai ta je ta yi aure da ta yi aure yaran nan sun ka tagayyara ta nemi 'yan uwanta duka musulmi kowa ce shi ta kan shi ya kai akwai dan uwanta kirista nan cikin Gusau yake tattahi wurin shi ya ce a kawo su gaba ɗai ya ɗauko su ya sa su makaranta nan cikin coci ya yi mi shi kenan ko da limamin ungo a gidan zalla da sauransu an ka farga tahiya ta yi nisa ya yi ta ƙoƙari ita wannan yarinya ko da an ka farga to ta kai shekara ya yi ƙoƙari ya yi mata indijin kuma ya nuna cewa ta kai ya yi mata ya saman mata duk abin da aka samarwa na ya nuna ta kai shekara 18 har ta karbi kiristanci ta koma kirista ko da an ka yi yunƙuri da kyat a shiga nan a hita nan har majalisar malamai sai da an ka tahi da ya ji za a kai shi kotu ya san cewa in an kai shi kotu faduwa zai bai da ikon da zai reni ɗiyan musulmi ko wasu guda ubansu guda da ita sai sauri ya miƙa biyun ya ce ita wannan ta balaga kuma ta zaɓi addinin kirista kuma duk inda za a ta yi ya hure mai yarinya kunnuwa ko da an zo ta ce a ita kirista ce kuma ga takarda wallahi dole an karbi da shi da ita an ce yanzu ma ya tura ta wani kos a can ko Filatu tsakanin Filatu da Benue yanzu ta zama kirista su waɗannan biyu suna na an koma da su gida Allah ya fitar da su to mi al'umma musulmi za su ce ma Allah idan ba a yi wani tanadi ba kuma babban tanadi har dai waga fitina da ake ciki fitina wata kai inda ta kai gari guda yanzu akwai wani gari guda ƙaramin gari ne suna da masallacin juma'a amma ƙaramin gari ne amma da sun ka ƙyarga sun ka samu suna da maraya 360 duk an kashe uwayensu kuma akan wannan irin wannan musiba ce da ta faru Borno kiristoci sun ka zo sun kai ta ɗibar saboda ita Borno za a cinci yaro ba uwa ba uba to wannan musiba da aka faɗi Borno yanzu haka wani bawan Allah ya ce malam inda ba dan matsalar tsaro ba ka aika yanzu a shiga wasu dazuzzuka sai an cinci yara ba uwa ba uba sai an cinci yara ga sunan suna tangaririya ba uwa ba uba ba mariki wannan musiba da ta kawo mana mu ba saboda abin da ke ta faruwa to a wannan lokaci ne malamai suka farga aka yi taro na majalisar koli ta shari'a a Kaduna aka sa wani farfesa ya gabatar da takarda yana kuka cewa yanzu al'ummar musulmi haka za a yi har yayi kira ga shugaban taro ya ce to alal akalli shugaban taro kahin mu tashi taron nan farlanta ma duk mahalarta taron nan za a yi mai iya ɗauka guda mai ɗauka biyu mai ɗauka uku lalle abin da za a kenan a ji a ɗebo marayun mai duguri sannan sai an ka ce a yanzu bari a yi shawara an huskanci manyan mutane to Allah ya saka ma wannan na Sokoto mai sunan shi Alhaji Garban Kwabo ko shine da Sokoto Umarun Kwabo ya tahi da kanshi ya kwaso marayun nan irinsu so gina musu cibiya ya yi su suna na Sokoto karatunsu da komi yanzu ma sama zai sannan ya yi masu wakafin da insha Allahu ko bayan rasuwar shi da ana shekara 30 to wakafin nan ya isa to an samu wani a Yobe ya yi wasu a Kaduna sun ɗan ɗaɗɗebo nan ne an kai maganin Kirista na zuwa suna kwace su wabiɗa su kai suna da gidauniyar da sun yi to jama'a ba za a ban marayu su tagayyara ba wannan matakai da an ka ɗauka a irin makarantu na islamiyyat yanzu falillahi alhamdu wal minna don yanzu dai duk makaranta za ta ɗan buɗe wani dama ta marayu a ɗan buɗe wata dama ta marayu tunda wasu in ba a ba da irin wannan dama ba za su yi karatu ba ko na arabiya
to amma dai Allah akalli a ce ga wata dama an ɗan keɓe marayu ana ɗan ba su kyauta ana ba su karatu kaga makaranta ta yi gudunmawar da ta iya yi irin waɗannan cibiyoyi da aka yi ko'ina a haɗa wani abu na taimaka ma marayu muhimmin al'amari ne abinda muka ƙara ba da shawara yanzu wannan kwamiti mai girma ya ƙara ɗorewa ya ƙara jajircewa ba irin wannan taro ba sai azumi ba ko akan yi kafin azumi to irin wannan taro ba sai azumi ba in Allah ya ba da wani abu a kirawo a ɗan tallafa shi in dai ana yi taimakon Allah zai ci gaba da zuwa duk da yanayin da ake ciki yanzu in dai ana yi wata rana inda ba a tsammani wannan al'amari zai kai wani malami ya yi gaskiya wata magana da ya faɗi malamin nan malamin ɗariƙa ne sai ce to yana kira ga 'yan uwan shi 'yan ɗariƙa to su yi koyi da ahlus sunna ahlus sunna sun ɗauki yanzu duk inda aka tafsiri to ba tafsirin zalla aka yi ba an ɗan ɗauki cewa a taimaka a yi gidauniya masallatan surin da aka tafsiri a yi gidauniya ta taimaka ma marayu ya faɗi wannan ne ya faɗi da makarantu da komi ana yin wannan ya ce to in ba mu yi wannan al'amari ba akwai matsala kaga ya faɗi gaskiya abin da gaskiya ne da abin da an ka sani tafsiri sai dai a taro a yi tafsiri a wace wurin tafsiri in ma an samu sadaka iyakar da dai ta su masu gudanar da tafsiri to amma yanzu da an ka hito da tsari na irin taimakawa da kulawa da marayu da gajiyayyu to da matsalar 'yan gudun hijira kaga yanzu cibiyoyi falillahi alhamdu wal minna fatan mu nan gaba waɗanda su ma ba su fara yi ba su yi taimako ne wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi matuƙar bawa na taimakon ɗan uwan shi Allah zai taimaka mashi babu abin da Allah ya kaso kamar kulawa da maraya da gajiyayye da mai ƙaramin ƙarfi wallahi al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam tana cikin matsala in ka tai hukumar zakka da waƙafi abin zai tayi maka da hankali abin da zaka gani ko jiya sai da muka kira wani kwamishina cewa zo don Allah ka wakilci mai girma gwamnati zo ka ga bayin Allah zube inda za ka je ka ga bayin Allah zube wasu sun cinto wata mata ya gudun hijira cinto ta sun kai domin saura kaɗan da ai marusu wallahi goyon nata ita dai babu sauran nono ba nono gaba ɗai babu abinci ita ta fara makyarkyata kuma ga goyo kuma hatta kai ba ta iya tahiya Allah ya kawo wani bawa Allah an ka cinto ta aka shigo garin Damba da ita ta yi tahiya hatta kaminta sun kankace daga garin da ta yi to su suka tsinto ta nan Damba da nan Damba an ka samu wani bawan Allah da ya ɗauko cuto shi ina yi sai hukumar zakka da waƙafi ita hukumar zakka da waƙafi suka ce to yanzu aikin su za su yi na taimakawa amma su ba ga dokar su ba aje kowa ba su da tare don aje kowa amma in sun kai tallafi a 'yan rayuwar wannan boye Allah to sannan sai a kai ta hukumar hizba sannan hukumar hizba ita ta bi hanyar da za a bi wannan boye Allah wanda yake nan ana ta kokari farko ma ana ta kokarin bata abinci cikin hayya wani ya ce aje inda za a bido shayi a 'yan rayuwa shi jaririn an kai sauri wata mata nan ita ta zo tana da roba abin ganda ta zo ma jaririnta an kaɗan ci gaba da ba'in jari to yanzu wannan mata fada gawarsu za a je a tsinta haka cikin ƙasar musulmi kuma musulmi yan uwanmu ainal ukhuwa fillahi ina yan uwantaka anya yana yawwa a kyale waɗannan al'amurra dole a tashi tsaye don haka wannan kwamiti yanzu akwai aiki gaban kwamiti kuma duk inda an ga kawo wannan kwamiti ba a daina bukata Allah tsare kada ya sa a ce wata rana an zo ba a yi wannan ba a kokari za a yi ma a ƙara faɗaɗawa a ƙara tallata abin 'ya'yan makaranta su yi koyi da abin da wata ɗaliba da Allah ya sa ɗalibar ta yi aure makarantar ta ce to da ta yi aure watan bayan mijinta farko ya sake ta sai ta auri wani mai hali
to ta san ayyukan da makarantar ta kai na alkhairi rannan sai ta tallata mashi ayyukan alkhairi da makarantar ka yi to zuwa farko dai da ya yi sai ce to menene aka yi na tallafa ma marayun da sauransu suka ce ga abin da suka kashewa a shekara duk shekara cikin watan azumi ga abin da suka kashewa sai ce to waɗanga abubuwan da suka kashewa yanzu zai lunka masu su lunki 30 sannan ga wanda zai baya a aji sannan hatta da su 'yan kwamitin ga tallafinsu su ma ɗayan fahimta tun da 'yan kwamiti su ma in sun kai ƙila nan gaba duk da dai alhamdulillahi kaga su kwamitin kulliyatu zahara su yadda suka yi har sun kai suna kallon malaman makarantar ma hadda malaman makarantar waɗanda ka buƙatar su taimaka ma su hadda su suna ƙoƙari su ga cewa bari su taimaka masu banda su marayun da mabukata abinda suka yi kenan ne to ƙarshe wannan bawan Allah bayan haka sai an ka ce ya ce to aje a nemo buƙatan makarantar ita kuma makarantar akwai wani gida kusa da sun taɓa magana gidan da an ka faɗi kuɗin gidan sun ga ce mun tuba mun bari sai ce aje an ka je an ka faɗa mai to amma akwai wani gida sai dai yana da kuɗi nawa gidan sama ne haka to nawa ne kuɗin sai ta yi ta ƙara mashi ta yi ta iza shi sai aka ce to kuɗin gidan nan miliyan 22 sai ce to ga lauyan shi a kawo lauyan shi a kawo akawun ga lauyan shi su kawo ya tura kuɗin nan take wannan bawai Allah duk ita ta yi dalilin haka to cikin abin da zai taimaka ma makaranta 'ya'yanta in suna tunawa da makaranta matsalar mu yanzu da muka samu wasu 'ya'yan makaranta ko sun samu sarari sai su mance da makaranta ba abin mancewa ba ce a'a a tuna da makaranta mun ga da dama waɗanda sun kai gudunmawa kuma dalilinsu ko na ungogwa za masallacin can na biyu ai wata ɗaliba ta kira mijinta ya gyara ai mun sau ta ɗaliba makaranta ce ma ta allo makarantar malam garba Allah ji kanshi abokin malam sani moriki ai da tana can Kaduna ta ce mashi mai gida yana raban kujeri na maka ta ce mai gida akwai wani malami wanda ya kula da ni lokacin nan gare shi ni karatun alkur'ani ko ka ba shi kujera ce to inda ke faɗa man tuntuni tashi mu tai akai mishi kujera suka zo sun ka isko malam zauri ana karatu ta gaida shi ya ce bai gane ba sai ta ce ni ce wance malam wadda kaza ya ce ikon Allah sannunki da zuwa ya sa hannu aljihu haka yana da 300 ya ɗauko 300 ya ce ikon Allah to gashi ta ce a'a malam wannan mijina ne kaji abin da mun ka zo ga takarda ya biya maka kujera ga waɗanga kuɗi a bar ma iyali su ice ba ne yana zanne kaga wannan ta tuna fa amma bai kamata a mance da makaranta ba hal jaza'ul ihsan illa al ihsan to muna roƙo ga Allah ya taimaka ma wannan kwamiti ya saka da alkhairi waɗanda suka ba da gudunmawar Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya gwada mana ɗorewa da ci gaba bisa ga wannan mashru'i da wannan tunani na alkhairi waɗannan ɗalibai waɗannan 'yan uwa marayu maraicin ga yanzu ba wata alama gare shi ba dukkan munan ga munan muna zanne muna da 'ya'ya muna da 'ya'ya za ka isko ma wasu 'ya'yanmu duk ƙarana ne yanzu ni bari in ba da misali da ni yanzu 'ya'yana masu rayuwa yanzu maza da mata 30 banda waɗanda sun karasu to amma in kan lura manya guda nawa ne to shi maraici yanzu za a wayi gari mutum yau gashi gobe a ce 'ya'yan shi marayu ne ba wani abu bane sai nesa ko sai wane ko sai wane ne a yanzu za a ce to ai kuma yanzu shikenan shekaran jiya cikin azumin ga wani ya rasu ƙananan ɗiya 22 ya bari ƙanana fa duka 'yan manya guda 3 gare shi 22
to maraicin ga yana iya shiga gidan kowa. Kaɗan ne za ka samu wanda Allah ya sa ko da ya rasu ɗiyan shi sun wuce maraici. To Allah ya sa ma wa'annan marayu albarka, Allah ya albarkaci rayuwarsu, ya sa su zama manya-manyan mutane, ya sa su zama wata rana su ma masu tunawa su taimaka ma wasu. Matan idan sun girma Allah ya ba su mazaje na gargare, masu addini, masu mutunci. Su ma mazan Allah ya ba su mata na gargari, masu addini, masu mutunci. Ya ba da masu kyautata, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, su tuna baya su taimaka. Allah taimaka, Allah ya mana muwafaka, Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu da jihohinmu da ƙasarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An ji nasiha mai tsada daga bakin babban malaminmu a Sheikh Ahmad ibn Umar Kanoma. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya tallafi wannan kungiya kamar yadda malam ya yi mata addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya sa kada a ce ga wata rana da ba a yi wannan taro ba. Allah ka sa ko bayan rayuwanmu wasu za su wakilce mu su ci gaba da yin wannan aiki na alkhairi ha illa ma sha Allahu. Abu na gaba shine abin da ya tara mu a wannan wuri shine ba da wannan tallafi ga wayannan marayu insha Allahul Karim, wanda ba tare da bata lokaci ba kamin ba da wannan tallafi ga yara, an ji saƙon da dokta ya faɗa cewa akwai wani bawan Allah da ya ba da taimako ta hanyar shi malam cewa a bada ga iyayen marayu wayanda ba su yi aure ba. Insha Allahul Karim zan kira sunayensu sai su zo su karba. Akwai Zinatu Kabiru, Malama Zinatu Kabiru. Akwai Jamila Harun. Zinatu Kabiru, Jamila Harun. Okay. Sai Maryam Ashiru ne ko Maryam Hashimu? Ke awa Zinatu, bismillah. Amin. Sai Jamila Harun. Matso. Sai Maryam Hashimu. Matso na. To aka makalla, Allah ya saka da alkhairi. Kami in kira list din, akwai wani list da aka bani na waɗanda suka ba da gudunmawa. Akwai wani bawan Allah da ya ba da 8,500, akwai Abdurrahman da ya aiko da naira 1,000, akwai Malam shi ma da ya aiko da tashi gudunmawa a Sheikh Ahmad Umar Kanoma, akwai sadaka daga wani bawan Allah 2,200 da naira 50, akwai Ramlatu Ibrahim ta aiko da 6,000, akwai Huzaifa Abubakar ya aiko da 500, wata baiwar Allah ta aiko da 2,000, haka wani bawan Allah ya aiko da 2,000, sai Hajiya Hawa'u ta aiko da 10,000, sai sadaka ta naira 1,000. Allah ya saka da alkhairi, ya sa a cikin mizani. Okay. Huzaifa 5,000, to Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda na faɗa, sai gudanar da wannan tallafi. Ɗalibi na farko da zan kira shine Rayyanu Muhammad. Ina kayan maza suke? Nan. Wanda zai bada. Ba sai an gabatar da wanda zai ba su. To. Bari in ga
dawo da babban malaminmu a Sheikh Ahmad Ibn Umar Kano ma ya ƙara ba wasu marayu daga cikin wayannan marayu. Rayanu Muhammad, akramakallahu, bismillah. Sai Suleiman Sabi'u. Maryam Khamis. Cakudawa sun kai. Maryam Khamis. Maryam Khamis, in ba ta nan Zainab Nasir. Maryam Khamis. A'a, mun tsallaka ne, take ansa. Wannan Zainab Nasir ko? Take ansa. Rumaisa Unamadi. Halimatu Isa. Halimatu Isa. Yi sauri. Saudatu Bala. Ke ce Saudatu Bala? To ta hona. Hafsa Salisu. Hafsatu Salisu. Hafsa Nasir. Sai Ruqayya Ismail. Ruqayya Ismail. Hafsa. To Allah ya saka da alkhairi akramakallah. Ruqayya zo. Mata yan an kira kun zo sai ku zo na akwai lalle da za a baku da gishirin lalle da salatif. Na biyu zan gayyato Dr. Muhammad Harun. To akramakallah Allah ya kiyaye, Allah ya saukar lafiya. Zan gayyato Dr. Muhammad Harun ya baiwa Walid Ibrahim. Walid Ibrahim. Walid Ibrahim. Ai shi ne. Walid ga yanan 11. Sai Fatima Khamis. Fatimatu Khamis. Hassan Isiya. Hassan Isiya. Haka ba wannan. Fatima Khamis. Hassan Isiya. Ga yana. Namiji. Ga yana. Abdulaziz Muhammad. Abdulaziz Muhammad. Wa. Abdulaziz Muhammad. An shiga. An shi. Maryam Yahya. Maryam Yahya. Ina Maryam? Zo an san Maryam ke da kusa. Kun san Maryam ɗin ko? To an san mata. Sai Ramlatu Mansur. Ramlatu Mansur. Biyo nan. Ku ba ta hanya da Allah. Ramlatu yi sauri. Hafsa Isa. Ramlatu Ismail. Wai Ramlatu Mansur. Hafsa Isa. Ke zo nan. Al-Amin Nasir E. Al-Amin Nasir. Namiji. Hawwa Ilyasu. Hawwa Ilyasu. Okay, okay, za a an sanata ba da na Hawwa'u. Husaina Namadi.
to akramaka Allah muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A gaba zan gayyato Alhaji Khamis Abubakar ya ci gaba da bada wannan tallafi ga wayannan marayu. Na gani. Walid Muhammad ina yake? Walida? Walida Muhammad. Abubakar Ibrahim. Kai ne? Ihsan Nasir. Ihsan Nasir. Ihsan Nasir. Ga malama za ta an san mata. Firdausi Isa. Maryam Bashir Usman. A zuwa an san mata. Sai Maryam Ɗayyabu. Malamin min tikin ɗinta da Allah. Ga tanan 26. Ta zo da 26. Maryam Abdulmumin Ahmad. Dinan malam. Yi mai tikin nan. Abdulmumin ga yanan sama. Abdulrahman Shafi'u. Muhammad Namadi. Ba shi bane ya tikin kawai. Sumayya Hassan. Abdurrahman Bashir. Asma'u Sani. Balkisu Dawud. Khadija Bashir Uthman. Aisha Sani Fodiyo. Aisha Sani Fodiyo. Sai Ilyasu Muhammad ta ƙarshen. Kai ne Ilyasu. Jafar Dawud. Halimatu Khamis. Jabir Salih. 38. Jabir Salihu. Candidate ɗine ne duk shekara sai a sa suna ne. Yi mai tikin. Idama ai na sura guda. Aisha Tahir. To akramaka Allah muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ita ce 40. Na gaba zan kira Alhaji Zubairu Provision, shi ma ya bada wannan tallafi ga wasu marayu. Na gani ai. Fatimatu Isa. Nafisa Yaqub.
wannan cire shi guda Nafisa Yaqub Al-Mustafa Ibrahim Al-Mustafa Ibrahim Fatima Isa ta ansa Zainab Tahir Abdul Majid Bashir Nana Asma'u Harun Suhaila Ibrahim ga Aisha Kabirna to an si ko lallan ya kare Muhammad Usman Fatima Usman Salim Abubakar kai ne Malai take Khalifa Usman Muhammad Usman Fatima Usman Salim Abubakar ne an sako Hafsa Husaini bata nan Saifullahi Ibrahim Maimunatu Ibrahim kece Ramlatu yanzu Ramlatu Ibrahim ta an san mata yanzu ita an Ramlatu Ibrahim okay Maimun ai ba a mata tikin ba ma a'a ita ta yau ba ci a dare to wace akwai ina Ramlatu guda da aka mutu ga Ramlatu guda Ibrahim to wagga Ramlatu ina take ita Ramlatu Usman ai an san mata ko ba an saba okay to an yi mata tikin bai da matsala Asma'ul Awwali kin ansa to Musa Mansur Kambaza okay ya ansa akwai okay dattawa ne abba ya ko shine ko akwai iyayenmu mata da su ma duk shekara ana ba su wannan tallafi wayanda shekarunsu suka yi nauyi insha Allahul Karim zan kira shugaban bangaren matan aure Malam Suleiman Shehu domin ya gabatar da wannan tallafi zuwa gare su. Ta farko ita ce Hajiya 'yar Gwaggo. A'a, na kira walida. Ai kun gyara min sai ni ce walida. To bari mu gama da dattawa. Hajiya 'yar Gwaggo. Ke dan ba ta hanya. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu allamtana innaka antal alimul hakim wa ba'd muna mika godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya tara mu a farfajiyar wannan makaranta ta Darul Arqam mai albarka wanda alhamdulillah shekaru ana gabatar da wannan tallafin to wanda ko bana kuma an gabatar da shi wannan ba komai bane illa taimako na Allah subhanahu wata'ala muna fatar Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama ci gaba da wannan shekaru aru masu zuwa sannan kamar da malam yayi kira Allah ya ba wannan kwamitin damar yin tallafin ba sai Ramadana ba ya koma kila duk bayan wata 6 za a yi irin wannan tallafi ɗin.
Abu na gaba, muna godiya ga jajircewa na membobi na wannan kwamiti. Duk da zaman su mata suna da hidimomi daban-daban, amma kuma suka yi tsayin daka wajen ganin cewa an samu wannan tallafin. Bana da yake abun da aka samu yana da ƙaramci, har suka fita wajen neman tallafi waje, ga azumi suna yi, ga hidimar iyalai, sannan kuma aka fita wajen neman wannan agajin. Muna fatar Allah ya saka musu da alkhairi. Daga nan sai 'yan uwan da suka ba da taimako, tun daga malaman makaranta wanda albashinsu ba yawa ke gare shi ba, amma kuma suka yi tawakkali, suka ware wani abu duk wata a ɗebe daga cikin albashinsu don ganin cewa wannan aikin ya ci nasara. Muna fatar da shugabannin malaman da malaman Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Hakanan kuma godiya ta musamman ga 'yan uwa waɗanda suka ba da gudunmuwa ta kuɗaɗe, turamen zane, abinci nau'i daban-daban har wannan aikin ya ci nasara. Hakanan godiya ta musamman ga 'yan uwa waɗanda wanda je ya ce in tuna mashi, kuma gaskiya da sahiban tuna mashi ba sai ga ya shigo kuma ya kawo tallafin kuɗi. Allah ya saka mashi da alkhairi. Hakanan Malam Kabiru Abdulrazak, Karim Muhammad, kuma sauran ɗalibai na ɓangaren mata sun ba da gudunmuwa daban-daban. Sannan wajen tsare-tsaren kujerun nan za mu ga wannan yana da matukar muhimmancin gaske. Duk da zama na san ɗalibanmu akwai da yawa sun isar da wannan saƙon ga mazansu, sun ba mu gudunmuwa. To muna fatar wannan abun a nunnunka shi nan gaba. Sannan da bayani, kada kwamiti ya yi tunanin daga Ramadana sai Ramadana. Tunanin suna bukata agaji, ana ci ana sa sutura ba sai Ramadana ba. Don haka ai tunanin mai da ba da wannan tallafin ya zama sau biyu a shekara. Allah ya saka da alkhairi. Ɗalibai ma da ake biya ma kuɗin makaranta, muna fatar ɗaliban a ƙara su. Da fatar Allah ya saka ma kowa da kowa da alkhairi. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Irin ladar da ake samu a irin wa'annan tarurruka ɗin, muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ita. Wa'annan marayun, muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya zama gatansu, ya taimaki rayuwarsu a kai lokacin da za su zama uwaye, su ne waɗanda za su ba wasu. Mu kuma a lokacin da muke da rayuwa, Allah ya hore mana abun musu da kuma ‘ya'yanmu. Idan kuma mun rasu, Allah ya ba da waɗanda za su kula da marayunmu, da fatar Allah subhanahu wata'ala ya karɓar mana azumanmu, ya karɓar mana sallolinmu, ya karɓar mana sadakokinmu, ya ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara da wannan ƙasa baki ɗaya. Allah ya biya ma kowa da kowa bukatun shi, duk waɗanda suka ba da gudunmuwa kaɗan ko da yawa, waɗanda aka sani ko wanda ba a sani ba, Allah ya saka mu kowa da kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A jawabin godiya kenan aka ji daga bakin daraktan wannan makaranta Dr. Rabiu Shehu. Kamin abu na gaba shine na so in ja hankalin iyayen yara game da wannan tallafi da ake bayarwa. Zaka ga an kira yaro ya kasa ansawa, kuma ya zo a bashi ya kasa cewa ya gode, wanda shine makasudin ka ce ka gode sai Allah ya sanya albarka, tun daga su ƙananan yara ga su marayu. Kaga muna kyautata zato in sun yi addu'a Allah yana karɓa. To don Allah a dinga saba musu daga gida cewa in an kira sunayenku ku ansa, in an ba ku ku ce kun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma da yawa yanzu gashi mun kira yara kusan 20, amma duk ba su nan. Kaga kamar ba su da ra'ayi da abun. In ba su da wallahi akwai 1000 suna nan suna bukata. Sai mu canza sunayensu. Ina tunanin yau ko cewa akai ana raba tiyar gero ɗai. Wallahi makarantar gaba ta ɗauka. Naira 1,600 tiyar gero take. Yanzu in ka duba kayan da a cikin ledar ga akalla sun yi 10,000. To yaushe za a kira ka ga tallafin 10,000 kana can gida kwance. Yanzu na akwai marayun da 'yan an ka bincika ana samun su a bada. To insha Allah tunda mun yi tikin sunaye duk wanda ya zo in sun wadatu
ba mu sani ba kila an samu canjin rayuwa Allah ya kawo wani fatahi yanzu ba a da bukata da wannan to sai mu yi replacement da su sai mu canza wasu da fatan za a gyara abu na ƙarshe shine ko kamin rufewa da addu'a muna godiya ga asalin waɗanda suka ƙirƙiri wannan kwamiti domin gudanar da wannan alkhairi Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi Allah ya sa a cikin mizani na kyakkyawan ayyukansu haka duk wanda yake ba da gudunmawa a cikin wannan tahiya Allah madaukakin sarki ya karba ya kuma sa a cikin mizani na kyakkyawan ayyukan mu baki dai duk waɗanda suka halarto wannan wuri Allah ya saka musu da alkhairi Allah ya biya musu bukatocin su baki dai Allah ya tattara mu a cikin aljanna firdausi kamar yadda ya tara mu a farfajiyar wannan makaranta baki dai insha Allah zan gayyato shugaba mai kula da bangaren hadda alkur'ani mai girma na wannan makaranta mai albarka Malam Abdul Karim Muhammad Ismail domin ya rufe mana wannan taro da addu'a akramakallahu bismillah sallu ala nabiyil karim اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وبنجي الله كساكا وإنن بايناك دا الخير يا الله كيسا كمكون ونا أيكنا الخير تكن ميزان أيوكا سنة لا دا ألا نقو بقيامة وبنجي كسا مداتي ya Allah ubangiji albarkacin wannan taro namu da albarkacin wannan wata muna roƙo gare ka muna tawassuli da ayyukan mu kyawawa ubangiji ya Allah kawo mana ƙarshen wannan fitintun da suke taruwa a cikin wannan jiha tamu ubangiji ka kawo mana sauƙin rayuwa ya Allah ka mai da kowa gida lafiya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allah ya saka ma malam da alkhairi Allah kuma